idan ka bar wani abu na haram saboda Allah zai saka maka ta hanyoyin da ba za su iya misaltuwa ba. Shi ne Ar-Razzaq, mai bayarwa. Yin watsi da ayyukan haramun ba zai zama mai sauƙi ba, zai yi wahala. Ko da ka bari, kana iya komawa ga wannan zunubi. Kada ku gajiya, kada shaitan ya shagaltar da ku ta hanyar sanya ku gaskata cewa ba za ku iya canzawa ba, ko kuma Allah ba zai gafarta muku zunubanku ba. Shi ne Al-Ghafur, mai gafara. Ko da mun gaza sau miliyan zai gafarta mana. Shi kaɗai ya cancanta mu koma gare shi. Malami na a koda yaushe yana gaya mana, ku gudu zuwa ga Allah. Idan ba za ku iya gudu zuwa gare shi ba, ku yi tafiya zuwa gare shi. Kuma idan ba za ku iya tafiya ba, ku ja jiki zuwa gare shi. Subhanallah, zai rike mu kuma ba zai taɓa ƙyale mu ba. A koda yaushe Allah mai jin ƙai ne.